kasa ta mu canje za a yi wa ɗan kasa da gina farda kashe wani yawa umar kwalliya ta ce mu faɗa wa ɗan kasa sai daji Najeriya sai daji waziriya a wancan nazirin kame jin gado shugaban kasa waziri muke fata al'umma suna bayan kambe al'umma ake yin shirkan bai ga daunan mai albarkan bai wannan karan ne na kambe Allah yana bayan kambe kuma yana bayan kambe kowa yana yin kambe an kasa kuma ma shan kambe da a cikin kushe muka daunan kambe waziri shi ne na kambe shugaban kasan bodar kambe ga nan direban kambe shi ne sansan kambe na kasa ku gashi waziri babban kwamanda ana kambe Allah kasa a gaban kambe domin kashe zai maka sai waziri ka samun da wasu hanya akwai yawan kurkuwa a can da masallaci